Abba Ibrahim na Nyame ya dauko Zakiru Zakari na tawa. Zakiru Zakari. Sarki. Da kyau. Abba Ibrahim Zakiru Zakari. To. Kajela ba bala uban kowa ba. Shai. Ai da kalan daji da kalan gida. Tau. Ai shigo. Wato ta shiu. Wallahi. Albitir Mustafa. Wanda dai ya ci gala sai. Albitir Mustafa kun shirya. An bushe. An bushe. An bushe. Kokowa ta hudu kuma ta karshe a wannan barece na biyu. Wallahi ni kuma ni Abba Ibrahim. Nyame Zakiru Zakari tawa. Ta. Kai she ka zandar zani da kwana hira. Abba Ibrahim santir ruwan goro na yamai. Zakiru Zakari santir tsanwa na tawa. Su ne a fili. An gama kanu a hannuwa take da yanzu. Makada a saurara. Jama'a na birnin Agadas wanda a cikin wannan hili. Da Allah muna bara gare ku. Zakiru Zakari yana so ya bara da wurin shi a yi tuta kasa. Abba ya daure Zakiru. Kowa ya hankali shi zama na in mun yaso hoton Abba Ibrahim ya daure ya. Wallahi. Abba ya so ya bankare Zakiru. Zakiru ya maka yawa. Zakiru ya maka yawa ga bankare. Abba. Ina. Agada da kewaye alhaji na ban kwana da ni da ku. An shi juna. Mun ga sai wala. An shi juna. A shiga bar musu kashi na bangin mabaran dadu. Yawa. Albitir Mustafa su dawo tsakan hili. Ina. Tau. Abba. Kun yi minti biyu na kokowa cikin karanku na harko na minti 10. Muna ƙara tunasar muku da cewa mai damara ruwan goro shine Abba Ibrahim na Nyame. Mai damara kanwa shine Zakiru Zakari na tawa. Le champion national. Zakari danye. Abba yana so ya karar Zakiru Zakari. Abba yana so ya karar Zakiru. Abba ya kada. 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 Lela mukai da hira, alake lela ya kuma lela. Alhaji ya kuma mai lela. Alake lela ya kuma. Kokowa ta kare. Za mu duka ƙasa.